mai gidan nan wanke shi ba aka yi yau ba ka san zan yi baki yau zan yi baki alaji barka da yamma hau lafiya alhamdulillah alaji kamar yadda ka saba yi mun dai kyautar nan yau ma an mun haihuwa kuma ba labari harkokin wallahi duk sun tsaye Allah sarki wallahi Allah sarki ai dole mu taimaka ma to godiya nake Allah ya kara godiya nake godiya nake to kai al'ama duka dai to godiya nake duk wannan godiya nake Allah saka alkhairi so nake na turo magabata na saboda kin ga abin yayi yawa gwara in turo sai ai magana aure to shikenan ba da mu ma mun shirya ai babu matsala na gode ka je China ka je America ka je London ko ina ka je ka Hello yawa miliyan 30 din nan ka tura mu a Unity kai na Allah kira mun tare ku san da zo ina ji na to magana ta Allah ta annabi da yake gani ni da ma ba a garin nan nake ba baba na a kasar waje yake yanzu haka abin da ya kawo garin nan shine naji ana Kano ta dama tumbin giwa yana nace dai bara dai in zo in gani yanzu haka akwai jirgi yana tafi da gida ya dauko zai ajiye min a GRA sannan kuma zan zo duk yadda za a yi zan in samu a hada dai ai abin nan da wuri saboda ba na son baba na shiga gida ana ce miki za ki na saba da wannan mawukaci kalle shi fa da kake ta kalmin sa sai yana ce miki za a kawo gida daga Dubai ai na ki taba san haka a dauko gida daga Dubai a kawo shi nan wannan dan maula ne kullun sai ya zo ya mun maula yau ya ce kakarsa ta mutu jibi ya ce kanwarsa ta mutu ya ce innarsa ya da gwajinta gwagwansa haka yake zuwa yake mun maula sama kiga abin da aka saba yanzu ma sai na yanzu ma sai ka karba ai dan ta tabbatar da maula kake zuwa kake muni ga yaron arziki dan mutunci da sana'arsa wannan ya zo yana hure miki kunne ga yaro